rage baki. Rage baki. Ka ji ƙato. Dawa ku ne iskan nan ko? Suwaye? iska. Kawai idan ka gama na kace mana iska. Wai ta mana ka san me a ciki? Menene a ciki? Kai ka barayi ne ku. Ka san ganin mu da kayan wannan wai za ka ce barayi ko shi kenan da ka san ai kai daga ganin ka da ma na gullun mu ne ba kai. Allah ya san da ya ga muna iskanci. Saki ya buɗa shi mu ga menene a ciki. Bisa wai abun mu ne ba ya rai mu zo da abu ka zo. Dan fasa ma kai. Kai daga ganin ka dama ba kai ofisa kan mu ne ba ayo ga ofisa ina wannan ofisa no ofisa dukiya tsohon kakan mu ce fa sai a buɗa ga ko menene sai a raba daidai ofisa ka tsaya a buɗa za a baka ya ko kyale shi